DJ Amir Piano on the beat. Habibu dan Allah kai kira ni sai in dace na je madina ta ramla dubun masoya na zarce shiryar da ni kan hanya Aisha kar in kauce assalamu alaika da sallamar ban girma na so gare ka rasul nurul salam wallahi kaunar ka ce kan hanya duniya da kiyama domin ka ne aka shirya umma kai na madina garin ku in yi ziyara a rayuwata a gare ku na zan yi biyayya Ali da sahabbai dole ne in sauko masu kyautar rai har da dukiya ba shakku Abubakar da Umar har Aliyu babu kamar ku da Shehana Ibrahim Gausu dole na saku Assalamu alaika da sallamar ban girma na zo gare ka rasul Ya Rasulallah kai kira ni in zo gare ka albashari mai kin zuciya ina ƙaunar ka ka wanke ruhi na da'iman in dinga yabonka na shaida duniya wallahi da babu kamar ka assalamu alaika da sallamar ban girma na zo gare ka rasul nurul salam yarda da ni kullum in dinga yabonka idan ana nema na a ce ina aikinka abin da ban ilhamar yabo cikin ƙaunarka a yassare mun harshe